alaikum yan uwa. Idan kuna so ku fahimci inda smart money suke saka kuɗi, to wannan bidiyon naku ne. A yau zan nuna muku menene order blocks, sirrin da manyan traders suke amfani da shi kenan. Order blocks shine wuri a cikin chart inda bankuna ko manyan institution, manyan traders kenan, wanda ake kiransu da whales, suke saka manyan orders kafin farashi ya motsa da ƙarfi. Kalli wannan hoton ka ga yadda ya nuna consolidation kafin breakout. Idan farashi ya tsaya daga baya ya tashi sama, wannan ana kiran shi bullish order block. Kun ga yadda farashin ya yi breakout sama daga wannan wurin ko? Idan farashi ya tsaya daga baya ya faɗi ƙasa, wannan kuma shine bearish order block ne. Kalli nan ku ga yadda farashin ya yi breakdown ta ƙasa. Don gano order block, ka duba inda farashi ya tsaya kafin ya motsa da ƙarfi. Idan ya motsa sama, to bullish OB ne kenan. That's order block. Idan ya motsa ƙasa, ya zama bearish OB. Wannan kwatancen side by side kenan. Amma yadda za ka tabbatar shi OB na gaskiya ne, shine ba wai kawai sun yi forming ba ne. Ka duba candlestick wicks. Sau da yawa za ka ga ƙaramin gap tsakaninsu a cikin block ɗin. Wannan yana nuna akwai pending orders. Kalli nan, kun ga gap ɗin a cikin wicks ɗin? Bayan ga gap, dole ka ga break of structure BOS. Farashi ya karya wani muhimmin structure kafin OB ya zama valid. Kalli nan, kun ga yadda aka karya structure a nan ko? Sannan za ka ga farashi ya motsa da ƙarfi daga OB, yawanci da manyan candles. Wannan OB ɗin yana da ƙarfi. Bayan haka, farashi zai dawo ya sake taɓo OB ɗin. Zai zo yi retest kenan, sannan ya ci gaba da motsi. Wannan shi ake kira retest. Kun ga yadda ya sake dawowa kafin ya ƙara koma sama? Me yasa OB order blocks yake da muhimmanci? Saboda yana nuna inda smart money suke shiga kasuwa. Wannan wurin yana iya zama entry zone ko kuma support resistance a gaba. Kun ga wannan misali? An nuna entry zone a OB. Yadda za ka yi amfani da OB shine na ɗaya, ka gano OB order blocks. Na biyu, ka jira price retest ya dawo ya ƙara taɓa. Na uku, ka shiga trade, ka saka stop loss. Da zarar ka iya gane da kuma tabbatar da OB, za ka fi sani inda kasuwa ke tafiya. Wannan zai baka damar shiga trade da ƙarin ƙwarin gwiwa. Wannan shine sirrin smart money concepts.